Allah yana tsananin ƙaunar mu, yana son mu, ba abinda Allah ke nufin mu da shi idan ba alkhairi. Ka kalli karatun alkur'ani, wato duk lokacin da Allah ya zo jan hankalin bayi za ka ga yana kai su ne zuwa ga ƙarshen al'amari. Ba za ka taɓa gane rayuwa yaya take ba sai in kana da lura mai zai je ya dawo. In ba ka da wannan ba za ka taɓa fahimtar rayuwa ba. Ibn al-Qayyim ne ce ƙarshe sai ran da za ka bar duniya. Kaga kuma an yi a makare. Ita rayuwa me zai je ya dawo ƙarshen al'amari. Yanzu ba gamu a rayuwar duniya ba, to haka in Allah ya zo mana magana sai ka je na izar sama'un shakkat, izar sama'un fatarat, idan sama ta kece. Rikicin na can ne, ba yana ofis ba ne. Ƙarshen duniyan a nan magana yake. Nan ka zo ka shiga jif ɗinka ba komai ba ne, ka shiga gidanka ba komai ba ne, amma duniyar ta a nan rigimar yake. To in baka kallon ƙarshen al'amarin to ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba.